sannan sai aka kifar da garin. Shi yasa aka ce inda Allah ya musu wannan bala'in har yanzu wallahi babu wata halitta ta Allah da ta isa ta gitta ta gurin saboda munin abu. Dan haka Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran wa amtarna alaihim hidaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika. Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin biba'i. Aka riga aka gama da su. To wannan abun yanzu yau shedan ya mu wasu tazyini cewa ko duniya kake nema ko wani abu kake nema to sai ka shiga wannan harkar kafin ka yi mai musulmi ya manta cewa Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya manta cewa ko ka shiga hanyar man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu ne ga wanda Allah yayi nufi kuma ba yadda kake so ka samu duniya ba yadda Allah yake so ka samu duniyar haka za ka same ta kuma ka samu su ne manya a cikin gari ko kuwa yanzu wannan harkar ta namiji idan ne namiji Allah ya kiyaye inda za a faɗa maka waɗanda suke da alaƙa da ita a cikin garuruwan ku na rantsi da Allah sai ka ji tsoro ba haka ba ne? Anguwa ko? Anguwa? Yanzu wata ƙasa can kwanaki a koren da ina ganin naje banki wata mata tana kallo a TV ba ma musulma ba ce kawai ta ga wai ana aure namiji ya auruwa gashi a TV ana sublation faduwa ta suma saboda tana ganin munin abin yanzu ya kai a ce a zo namiji ya aure namiji sannan a ilanin abin ana tallata wa duniya. To wannan na daga cikin sharrin kasashen yamma wajen yadda wani lokaci ko bashi za su ba kasashen ku sai sun sa daga cikin condition din akwai kaza akwai kaza akwai kaza akwai kaza. Yanzu can kwanaki kafin shugaba Muhammadu Buhari ya sauka ai kowa ya san cikin abawan da aka wa'anda aka ba award akwai wanda yake dan luwadi ne kuma ba boyewa yake ba tallar abin yake kai da gani a lokacin ka gani kai da ganin yadda shugaban ƙasa ya ɗauki abin nan ya bashi ya dawo ya mai ƙuru yana kallon shi ka san cewa wanda suka sa shugaban ƙasa ya ɗauki a waɗannan ya bashi sun zalunci shugaba Muhammadu Buhari wallahi bai san shi ba amma aka kawo shi ya ɗauki a wadda ya yi ya bashi a nan ƙasar aka yi ɗan luwaɗi ne a fili yake yi kuma tallar abin yake yanzu ga wani nan Abuja shi ma kowa ya sani in ya ga dama yana iya yin bidiyo tsirara ma to mutane sun san sunan shi Abuja yake yana hawa irin katon mashin din nan haka ake to mutane ba su ma yadda Allah ya jarrabe su ba yanzu fa ta kai fa a hanyoyin kasashenmu a cikin garuruwanmu akwai guraren da aka ce namiji zai je ya tsaya yana jiran wanda zai dauke shi kamar yadda mace take zuwa tana jiran wanda zai dauke ta a nan garin ma akwai ko a gurin ko kaji ko to shi yasa sai kaga yaro yana sana'a kaga yaro ya sa kansa sai ya hau mota mai kyau sai ya sa riguna mai kyau sai ya yi kaza ka rasa sanin ina yake samun kuɗin da zai wannan harkar ta rayuwa wannan yana daga ciki ka gani a hamme a ɓashe maro to shi yasa in Allah ya yi mana uquba ya yi mana azaba wallahi mun cancanci duk uqubar da Allah ya yi mana kuma shi yasa nake so mutane ku gane Allah bai taɓa saukar da musiba ba sai da zunubin ko naka ko na wani ita ce sunnar Allah a doron ƙasa wadda ka ku ɗauka cewa wai uƙubar da muke ciki wai kai laifin mai kai Allah a'a wani yana iya laifin kai ta shafe ka kamar yadda a unguwa wani yana iya cinna ma gidan wani wuta in ta tashi ta ƙona kowane gida wannan shine illar saban Allah ya bayyana irin wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum ku ji tsoron fitina in ta zo ba za ta tsaya kan waɗanda suka ja ta ba Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu ya tsare mana imanin sai ya ka samu kuma bayan namiji ya nemi namiji
ga kuma aka yi mata su nemuwa mata. Akwai wayannan ƙungiyoyin ko kuma yanzu wayannan ƙungiyoyin yanzu ta kai ga suna da website a intanet. Yadda da ake samu namiji yayi zina da mace a zo a ɗauko a ɗora a intanet, to yanzu namiji ne zai sadu da namiji a ɗauki bidiyon a zo a ɗora a intanet, mace ta sadu da mace a ɗauki bidiyon a ɗora a ina a intanet. Haka ake. su kuma wayancan dama sun riga sun lalace, kuma dama Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa, jiran suke dama tunda mun sun zama lalatattu to kowa ya lalace kamar yadda su ma suka lalace. Allah ya kiyaye. Sannan annahum jama'u baina hadhihi al-ma'asiyati al-qabiha, sun hada tsakanin wannan saban Allah mai muni wa ma'asin ukhra kabira da kuma wasu saban Allah manya min al-kufr billahi azza wa jalla. kun ga na farko ga kafirce ma Allah ko, wa takdhibir rusul ga kuma ƙaryata manzanni, wa takdhibir rusul, sannan wa qat'i subul ga kuma tare hanya a kwacewa mutane kaya. Bayan kwacen kayan mutane ko a tare hanya, ko ka so ko baka so ba a ci ga abin da ake so a yi da kai, dole kuma ka ba da kai buri ya hau. Wannan shine abin da suke. walihada nalu min al'adabi shadidi fi dunya. Wannan yasa da suka hada abubuwa na saban Allah banda kafirci da saban Allah da kaza, sai Allah ya musu azaba mai tsanani tun a duniya, malam tanalhu ummatun qablahu, azabar da Allah bai taba wa wata al'umma kafin su ba, min tamsil ayuni na shafi idanunsu, wa tankisid diyar da juyar da gidajensu, war rajm bil hijaratil musawwama, da kuma jefansu da dutsen da aka sa masa alama da sunan kowa. Wannan shi ake so kowa kawai samu. Ka san yanzu a ce an kera bullet za a yi harbi da shi kuma an daidaita mutanen da sunan kowa, wannan bullet din an yi harbi wani kawai ake targetin shi ake so ya samu. Kaga bala'in ayaye bala'i. To wannan kuma daga wajen Allah fa, dan cewa musawwamatan inda rabbik, dutsen da za a yi jifa da shi, ku duba fa ku ganin giwa, Allah ce ya tarmihim bi hijaratin min, wannan fa a ce irin wannan ko sama da wannan. Wa ma zalika min adh-dhalimin bi ba'id, kuma wannan ba mai nisa bane ga duk wani azzalimi. Shi yasa Allah a cikin suratul ankabuti sai ya ce inna munziluna ala ali hadhihi al-qaryati rijzan. Munziluna ismul fa'il ne, kamar yadda yace inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duk wanda ka ganshi a matsayin khalifa ya hau wata kujera, ka san Allah ne ya sa shi ko. To yadda kaga wa'incan mutanen ya musu azaba, sannan yace inna munziluna, kakka dauka cewa ya daina saukarwa. Shi yasa yace inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Yadda wa'incan alqarya suka yi wannan fasikancin, Allah ya saukar musu da azaba. To la a kowane lokaci Allah da ya waccan hukuman kuma shi yake da dama in aka ci gaba da saban a ko ina sai ya saukar da musiba. Kuma wallahi babu inda wannan saban Allah zai bayyana yayi yawa, wallahi in kaga Allah bai yi komai ba to kawai istidraji ne, akwai lokacin da zai dawo kan mutane. Yanzu fa ta kai fa wani idan yana so ya tafi kasashen turai ya rasa takarda, yakan sa hannu ya ce ya yi rijista da ƙungiyar 'yan luwaɗi don ya samu takardar da zai samu ya haura turai. Ana yin wannan yanzu, ana yi. So da in kana son wani abu to ya zamanto kana da alaƙa da su, suna da 'yanci. Yanzu wasu guraren ya kai fa a ƙasashen turai baka isa ka zauna ka yi maganarsu ba. Yadda kake kana da 'yancin ka rayu ka abinda ka ga dama, su ma mutane ne suna da 'yanci su rayu su abinda suka ga dama. Ba magana wani yanzu yana tattauna maganarsa a matsayin tattaunawa cewa wai suna abin da ba daidai ba, ka shiga haƙƙinsu, su ma sai su shiga naka hurumin. Haka ake. Allah ya kiyaye. Rabi'an na hudu qawluhu aljurmu, maganar da ya faɗa cewa kalman aljurmu tana zuwa da ma'anan hamlul adawa, ɗaukar ƙiyayya. Wa qad istadalla lidhalika bi qawlihi ta'ala, ya kafa hujja da la yajrimannakum shiqaqi, kada ƙiyayya ta ɗauke ku,
wa nasaba al-aya ila suratul ma'ida sai malamin ijingina ayar yace tana cikin suratul ma'ida thumma ila qissatu shu'aib alaihi salam sannan ya jingina ta zuwa qissar annabi shu'aib walam